juyin rayuwa. Hello? Inna lillahi to wallahi ta ɓaci wa zaman lafiya gara tunda uga ya kira ni ya ce mu gashi ne zuwa la ilaha illallah. Dan ki yayi to in ba damuwa za ki iya wannan bawai kaga malami fa ba ni da waya gaskiya bai dace a ce kamar ki kyawa kamar ki a ce ba ta da waya abin da kuma so na to malam dole ne ya kira da waya ne ki daliba ki samo min aran da juyin rayuwa. Juyin rayuwa. Oga ba dai abin da ya faru ko? Juyin rayuwa. Ya shi ke nan bari da jiya sai abu sai mu zo tare. Kana kan tirin. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Juyin ai na fi so a yi aiki kai ka san ko wahala shi na fi so a yi saboda kuɗi ba kula ba kawai a yi Me sunanta ma kika ce? juyin rayuwa. kai ita ce na ya tana ita ce na ba Juyin rayuwa. Juyin rayuwa. Juyin rayuwa. Na rantse ya ƙara magana sai na cire ma a harshe. Juyin rayuwa. Allah ya zan kawo a ba zan iya fita daga gidan nan ba sai an bani kuɗin dashi in kin je da Allah ki bata hakuri ki ce mata ta yi hakuri ba zan taɓa a gidan nan ba sai an dauki kuɗin nan ba a ɗauka a ƙasa sai ki tsaya nan gari ki jira kuɗin lalle ma matan nan ta raina mu da shi har ma in zo ma in zo ka kuɗin da shi ba tsawon ta raina mu ma ta bar na a gidan ni kare ki da shara ba mu za mu ce